barkanmu da saduwa a wannan yammaci na talata wanda ya dace da 22 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 26 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 253 cikin suratul Baqara. Yau kuma zamu tashi farkon aya ta 254. Akwai tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, wani na tambaya ne akan riya, yaya mutum zai iya kaucewa riya. Abinda ake nufi riya shine mutum ya aikata wani aiki na neman lahira, na neman lada, da manufar samun wani matsayi a duniya, yabo ko wani abu daban. Dukan mutumin da ya aikata aiki na ibada don mutane su yabe shi, to wannan shine ake cewa yayi riya. Kuma riya tana rushe aikin mutum, tunda kishiyar riya shine ikhlasi, cikakken ikhlasi, domin ita riya bangare ne daga cikin bangalorin shirka. Kuma Allah madaukakin sarki ya turo manzon Allah ya saukar masa da wahayi domin ya tsantsanta ibada gare shi. Tanzilul kitabi minallahil azizul hakim, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahud din ala lillahi ddinul khalis. Wato ana yin ibada ne don Allah kadai. Don haka yadda mutum zai yi kaucewa riya, tuna cewa wanda kake neman yabansa din, yaban shi ba zai kare ka da wani abu ba idan yayi maka, ba kuma zai iya cutar da kai ko ya rage maka wani abu ba in bai yi ba. To idan mutum ya tuna wannan, ya kuma tuna girman lada na Ubangiji ga mutumin da ya aiki domin sa, to wannan zai taimaka masa. Sannan kuma karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da gwagwarmayarsa, da karanta tarihin sahabbansa, jakadunsa, halifofinsa, wannan ma yana ƙara sa mutum ya rinka jin ikhlasi na shiga cikin zuciyarsa, ta yadda dukkan ayyukansa da maganganunsa zai yi ƙoƙari ya ga cewa Allah kaɗai yake neman yarda. Yace wani lokaci mutum zai ji kamar yayi rihi amma kuma ba yi da tabbas na yayi din. To wannan na nufin dole sai mutum ya sake alwala, in kuma sallah yake dole mutum zai fita daga sallah don ya je ya sako alwala. Manzon Allah ya bayyana cikin hadisi, shaitan yakan zo wani lokaci ya busawa mutum duburarsa, sai ya ji kamar iska ya fito daga cikin duburarsa. To a irin wannan yanayi manzon Allah ya ce ba za ka gaskata shaitan ba, ko ba za ka gaskata wannan abin da ka ji mai kamar da iska ba, har sai in ɗaya daga cikin biyu ta faru. Ko dai ya kasance ka ji wari, to ka tabbatar kenan rihi kai, ko kuma ya kasance ka ji ƙara, iskan ne kadai ya fito ba ya fito tare da ƙara. Amma matukar iska ne kadai wanda baka da tabbas ta fuskar jin wari ko ta fuskar jin ƙara, to baka ɗaukar cewa alwalanka ta lalace, don haka za ka ci gaba da riƙe alwalanka sai sallah da ita. Akan haka wannan ita ce ƙa'ida da ta fi ƙarfi, domin akwai ƙa'ida ta malamai ta fi cewa al-yaqinu la yazulu bishakk, ko la yuzalu bishakk, wato yaqini bayan da za a yi ka kawar da shi ta hanyar shakka, sai in ka samu yaqini dan uwansa. Wato bisa ga wannan, idan mutum ya yi alwala yana da tabbas din ya yi alwala, sai kuma shakka ta zo ta same shi cewa shin alwalarsa ta karye ko ba ta karye ba. Abin da yake da shi na farko na tabbas din na yi alwala shi ne yake da ƙarfi sama da shakka da ya yi cewa ta karye ko ba ta karye ba, zai ɗauka tana nan lafiya lau ba ta karye ba. Wato kaga wannan ya ci karo da abin da muka saba karantawa cewa wa man shakka fi hadathin wajaba alayhi alwudu'a. Wajaba alaihi alwudu illa an yakuna muwaswisan, domin su wata ka'ida sun gina ta ne wata ka'ida daban, cewa alwala kana yin ta ne domin kai sallah. Sallah wani abu ne da aka rataya shi da wuyanka, wanda lallai ana bukatan kai. Yayin da kai sallah da alwala wadda kake da shakka a cikinta, to wannan shakkar da ke cikin alwalan za ta nasu zuwa ga shakka a cikin sallah, sallar ta yi ko ba ta yi ba, gini akan cewa alwala ta yi ko ba ta yi ba. To tunda sallah tana nan a rataye a cikin zimmarka, to babu yanda za a yi ka saukewa kanka wannan nauyin ta hanyar shakka, sai ta hanyar yaqini. Wato azimmatu la tabra'u illa bi yaqinin. To amma gaskiya wannan ka'idar da malamai suka gina ta kai tana wahalar da su, dan ba sa iya shigar da ita akan kowane babu. Da haka dai wacce ita ce asalin ka'ida da ya kamata mu koma kanta, shine al-yaqinu la yazalu bi shakk.
bima'ana ma sabata bi yaqinin la yazulu illa bi yaqinin mithlihi, duk abin da ya tabbata ta fuskar yaqini to ba iya ture shi ta hanyar shakka sai ta hanyar yaqini dan uwansa. Ina da tabbas din nayi alwala, to lalle in samu tabbas din alwala ta warware. Amma ina da tabbas din nayi alwala sai shakka ta zo alwala ta warware ko ba ta warware ba, wannan shakkar ba ta iya ture tabbatuwar alwala. Wannan shine zance mafi inganci cikin zantukan malamai. Tambaya ta uku, fadin Allah ta'ala innal ladzina tawaffaw, mun karin bayani game da wannan ayar. Ayar tana cikin suratul nisa, kuma ayar tana zargi ne game da sahabbai waɗanda suka yi imani suna da ikon za su yi hijira su tafi wajen annabi, amma sai suka ƙi tafiya. Annabi ya riga ya yi hijira ya je Madina, zai assasa daular ta musulunci, yana buƙatar ya samu mataimaka, ana buƙatar a samu zaratan samari, zaratan musulmai waɗanda za su taimaka domin daular musulunci ɗin ta yi ƙarfi. To wannan sai ya zama dole ga dukkan mutumin da ya furta kalmar shahada a ko'ina yake a duniya, inda yana da iko to ya zama wajibi ya yi hijira ya zo wajen annabi a Madina. To waɗanda suka zauna saboda kwaɗayin kar su bar gidajensu, kar su bar sana'o'insu, kar su bar danginsu da 'yan uwansu, sai aya ta yi zargi a kansu. Matuƙar sun zauna ne suna da kwaɗayin zama a garuruwansu, ba sa son su tallafa wa annabi, to in har suka mutu a wannan hali to sun mutu cikin wani hali mawuyacin hali. Shi yasa Allah ce innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, lalle waɗanda mala'iku za su karɓi rayukansu suna masu zaluntar kawunansu, wato sun zalunci kawunansu ta hanyar ƙin yin hijira. Qalu fima kuntum, mala'iku za su tambaye su a wani hali ko kasance, me ya hana ku fita ku je ku tafi tare da annabi ku taya shi assasa daular musulunci? Qalu sai su ce kunna mustada'ifina fil ard, mun kasance masu rauni ne mu a ban ƙasa. Abin nufi ba mu da ƙarfin bayyanar da musulunci a inda muke, sannan kuma ba mu da ƙarfin halin mu je mu ba annabi mu tafi tare da shi. Shine kunna mustada'ifina fil ard. Waɗansu malaman tafsiri suka ce tambayar da za a yi musu fima kuntum, za a yi musu tambaya ne kan cewa menene abin da ya hana ku aiwatar da dokokin Allah a garinku, tsayar da shari'ar musulunci a garinku, yin aiki da ayoyin alkur'ani, menene ya hana ku wannan? Qalu sai su ce kunna mustada'ifina fil ard, muna da rauni ne a garin, mu kaɗan ne musulmai, kafirai sun fi mu yawa, don haka ba yanda za a yi su ba mu damar mu aiwatar da dokar Allah a ban kasa. Sai a ce da su alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, kasar Allah ba ta da lewata yadda za ku iya hijira ku je inda za ku iya amfani da dokokin Allah din, in nan inda kuke an hana ku. Faulaika ma'awahum jahannam wasa'at masira, irin waɗannan makomansu ita ce wutar jahannama, ko makoma ta zo mummuna kenan. Sai Allah ya toga ce ya ce illal mustada'ifina min ar-rijali wan nisa'i walwulidani la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila, kuma da sai masu rauni daga cikin maza da mata da yara ƙanana waɗanda la yastati'una hilatan, ba su da wata dabara ta yadda za su fita daga cikin garinsu su je su riski annabi a Madina, ko su bar garinsu na kafirci su je garin imani, ba su da wannan ƙarfin, ba su da wannan damar, imma saboda tsufa, imma saboda yarinta, imma saboda kasancewar ta mace ce. To irin waɗannan sai Allah ya yi musu afuwa, yace faulaika asallahu an yafu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura, irin waɗannan ubangiji ta'ala ya yi musu rangwame duk da ba su yi hijira ba. A takaice wannan shine abin da ayar take nunawa. Ban sani ba kila mai wannan tambayar ya kawo ta ne don ya kafa hujja da waɗanda suka yi hijira, wanda muka yi magana sa a kwanaki. To idan ya kawo ne don waɗannan, idan suka yi hijira daga nan yanzu su je ina kenan? Can da ya sahabbai sun yi hijira daga Makka, daidai lokacin Makka kafirai suka fi yawa. Duk mutum goma na Makka a wannan lokacin, to za ka samu cewa tara kafirai ne, ɗaya ne musulmi. Madina kuma annabin ne da kansa yake da rai a wajen, saboda haka akwai buƙatar kowa ya taso daga inda yake je inda annabin yake. To ku yanzu idan kuka yi hijira daga nan, to sai ku je ina? Idan kun yi hijira kun bar Maiduguri, ko kun bar Kano, ko kun bar Sokoto, ko kun bar Zamfara, ko kun bar duk inda kuka bari, to sai ku je ina kuma? Sai ku tafi Enugu, ko Akwa Ibom, ko Delta, ko Bayelsa, ko kuma jihar Ekiti? Za ku ba wanda ya san inda za ku. Inda a ce za ku samu damar yin hijira inda ake da aiki da shari'ar musulunci 100%, to ya zama wajibi kowa ya hijira ya tafi can gurin. To amma yanzu duniya an mamaye ta da waɗansu ƙa'idoji na zalunci,
a matsayinka na musulmi yanzu ko kasar Saudiya baka da ikon da zaka je ka zauna. Shiga kasar ma sai kana da visa. In visa ka ta kare kuma dole ka fito. In ba haka ba a kama ka cikin yan kamiya dawo da kai garinku. Can ne dai daula ta musulunci. Haka kuma dukkan kowace daula da zaka shiga a duniyan nan yau sai in kana da visa. Ba wata daula da zaka shiga ba tare da kana da visa ba. Ko da Afghanistan zaka shiga sai kana da visa. Domin jirgi ba zai je sauka da kai a Kabul ba, sai dai sauka da kai a Islamabad a Pakistan. Sai kana da visa shiga Pakistan. Sannan kuma shikenan kai rara sai ka ba hanya ta abin nan ka shiga cikin Afghanistan in kana son ka shiga. To kuma wannan musulmi ne dukkan musulmi zaka waje ta musu hijira zaka tafi Afghanistan. Misali. To kaga sai a rika kallon abu ta yadda zai yiwu ba ta yadda ba zai yiwu ba. In an samu daular musulunci ya zama wajibi a hijira. In ba a samu daular musulunci ba wannan wajibin yana nan a rataye bai zama akan kowa da kowa ba har sai lokacin da yazo. Domin ka'ida kan dukkan wajibi da Allah ya wajabta mutum akwai ka'ida guda biyu. Ka'ida ta farko ya kasance ya san abun nan wajibi ne ba wai ya jahilci wajibinsa ba. Ka'ida ta biyu yana tsine mantuwa ba ta zo ta riske shi ba. Ka'ida ta uku yana da istifa'a na iya aiwatar da wannan wajibin. Idan babu istifa'a to shikenan wannan wajibin ya sauka a kansa. Sanin mu ne tsayuwa a cikin sallah wajibi ce, rukuni ne cikin rukunan sallah. To amma mara lafiyar da ba zai iya tsayuwa ba sai ya yaya. Sai ya sallah a zaune, sallar ta yi ko ba ta yi ba. Amma fa kar ku manta tsayuwa rukuni ce cikin rukunan sallah. Amma ya faɗa a kansa saboda rashin lafiya. To dan me zaka karɓi uzurin musulmai a cikin sallah, a cikin azumi, a cikin zakka, a cikin haji, ba karɓi uzurin su ba cikin hijira. Dukkan su ba dokoki ne na Allah ba, ba Qur'ani ɗaya da hadisai ne duk suka yi bayanin su ba. To wannan abin da yake kawo wannan gaggawa da rashin aiki bisa ga ilimi ko lissafi sai mutum ya bada fatawa da imaninsa ba da iliminsa ba. Imani irin nashi shi kawai ya ji ya gamsu da abu kaza haka ne sai ya yi fatawa. Sai an tambaye shi ina dalili sai mutum ya rasa. Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu. Malam zamu tashi kan aya ta 254 mai Allah madaukakin sarki ce. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatu wala shafa'a wal kafiruna hum adh-dhalimun. Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya waɗanda suka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku daga abinda muka arzuta ku da shi na dukiya, ku ciyar ko menene kuke da shi na ciyarwa din. Don haka aka ce anfiqu, ku ciyar, amma ba a faɗi me za ku ciyar ba. Sawa'un kuɗi ne za ku bayar, sawa'un kadara ce za ku bayar, dukkan abin da za ku iya bayarwa wanda zai tallafa domin addinin musulunci ya ci gaba lalle ya kasance kun yi shi. Mimma razaqnakum, cikin abin da muka arzuta ku da shi. Min qabli an ya'tiya yawmun, tun kafin wani yini ya zo. La bay'un fihi, wanda babu saye da sayarwa cikinsa, shine yinin ranar tashin kiyama. Wala khullatun, sannan babu abokantaka a cikin wannan yini. Ba wani aboki da abotarsa za ta yi masa amfani tsakaninsa da abokinsa. Wala shafa'a, sannan babu ceto. A nan gurin ceto irin wanda aka kore shine irin wanda aka kore a can baya wajen wata yawmal la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'a wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun. Kuma bayaninsa ya gabata a baya. Wal kafiruna hum adh-dhalimun, kafirai kam su ne azzalimai. Lafazin al-kafiruna mubtada ne, adh-dhalimuna shine khabar dinsa. Hum din nan wato damir al-fasl ne bainal mubtada wal khabar, lidilalati ala hasr al-mubtada fil khabar, domin nuni kan cewa gaba daya mubtada din ya taru ne a cikin khabar dinsa. Abin nufi ma'ana babu wani azzalimi a ban kasa wanda zalincin sa yake na kafiri. Lalle akwai zalunci. Zalunci mutum ya zalunci kansa wajen kin yin wani wajibi, mutum ya zalunci kansa wajen sakaci da wani wajibi da aka wajibta masa, ko ya zalunci kansa ta hanyar zakkewa wani laifi daga cikin kaba'ir, ko ya zalunci dan uwansa wajen jininsa, dukiyarsa, mutuncinsa, wannan duk zalunci ne. Amma zaluncin da ya tsira dukkan wannan girma shine zalunci na kafirci. Domin asalin abin da ake nufi da zalunci shine wato ainihin sanya abu ba inda ya dace ba. Kafirai sai suka ɗauki ibada ka tukan daga Allah
suka sanya ta ga wani Allah, to kaga wannan kafirci ga wato zalunci da yafi kowanne girma kenan. Shine ma'anan wal kafiruna humuz zalimun, kafirai sune cikakkun azzalmai. Shine Atha ibn Dinar yake cewa yabo ya tabbata ga ubangijin da yace al kafiruna humuz zalimun, bai ce ba waz zalimuna humul kafirun. Da a ce cewa aka yi waz zalimuna humul kafirun, da kowa ya shiga ciki, cikin waye bai zalunci kansa ba, hatta sahabbai suna jin su ma cikin su kowa ya taba zaluntar kansa. Lokacin da Allah ya saukar da allazina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun, sai suka ce cikin muwayiz bai zalunci kansa ba. Sai manzo Allah ya ce ba karamin zalunci na wani ya tuntu wani wani ya zalunci, wannan karami ne in an kwatanta da babban, wanda aya take nufi babban, wanda Luqman yace da dansa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Allah ce wal kafiruna humu zalimun, kafirai sune azzalimai. Sai ce Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm ma fis samawati wa ma fil ard من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. حديث يا تبت سكن صحيح مسلم حقكما مكة من جنس يا تبت سكن مسند إمام أحمد بن حنبل الله يجزيكم صدق غفرة. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna cewa mafi girman sura a cikin Al-Qur'ani ita ce ayatul kursi, a mafi girman aya kai. Abinda ake nufi da mafi girman aya, mafi falala, mafi daukaka, ba wai mafi tsawo ba, domin a cikin ayoyin Al-Qur'ani ko da ta tsara ta tsawo, amma abinda ake nufi darajarta da falalarta a cikin ɗaiɗaikun ayoyi babu ayar da ta kai ta. Kamar yadda suratul Fatiha ita ce mafi girma cikin sura, kaga anan ba tsawanta ake nufi ba, domin surori da dama sun nunninka ta ninkin ba ninki, amma abinda ake nufi darajarta da falala ta tsara ta kowace irin sura cikin Al-Qur'ani. Allah madaukakin sarki ce Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Allahu Allah madaukakin sarki la ilaha illahu, babu abin bauta bisa ga cancanta sarki. Lafazin al-ilah asalinsa a larabce yana nufin al-ma'bud, abin bauta, amma daga baya ghalabatul isti'mal, wato yawan aiwatar da shi, ta mayar da shi zuwa ga wata ma'ana guda daya, shine al-ma'budu bi haqqin, abin bauta na gaske. Da haka lokacin da kace la ilaha, ba wai kana nufin babu abin bauta ba, akwai ababen bauta suna nan ana ta bautata musu, abin da kake nufi babu abin bauta na gaske, babu abin bauta bisa ga cancanta illa Allah sai Allah. Domin da zaka ce babu abin bauta sai Allah, to sai abin da yake faruwa a duniya ya kareta wannan fassara taka, dan za ka ga akwai wadansu ababen bautar, akwai gumaka, akwai rana, akwai wata, mutane suna bautata musu, har dan mariki ana bautawa, har bera ana bautawa a India. To kaga idan ka ce suna nufin ba abin bauta gaba daya, ma'ana ka ga abin nan kenan sauran su. Amma la ma'budu bi haqq, babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, wato sai wannan ya nuna maka cewa duk abin da aka bautawa ba Allah ba, to an bauta masa ne ba tare da ya cancanci a bautata masa ba, baya da cancanta na a bauta masa, ganganci ne, wahayin shedan ne, rudu ne irin na kwakwalwa yasa dan adam ya bautawa duk wani dangin abin bautar da ba Allah ba. La ilaha illahu, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi al-hayyul qayyum. Lafazin al-hayyu suka ce khabar ne, mubtada din sa ana kaddara shi huwa al-hayyu, shi Allah shine al-hayyu, al-qayyum kuma Allah shine al-qayyum, ma'ana sai zanto huwa mubtada wanda aka kaddara, al-hayyu khabarul awwal, al-qayyum al-khabarus thani, wato dan mubtada wani lokacin zai iya zama daya ya kasance khabar kuma ya zama abin kididduguwa sama da guda daya. An gane ku?
Ubangiji ta'ala ya ce Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Lafazin al-hayyu yana nufin rayayye subhanahu wa ta'ala. Wato sifa ta rayuwa sifa ce ta Ubangiji. Amma sifa wadda ta sha bamban da sauran rayayyu. Ubangiji ta'ala ya tabbatar da banda shi akwai rayayyu cikin halittarsa. To amma rayuwarsa ta sha bamban da rayuwar Allah, don dukkan rayuwar wanda ba Allah ba rayuwarsa taƙaitacciya ce kuma nakasasshiya ce, akwai tawaya a cikinta. Amma rayuwar Allah ita ce take da kamala, take cikakkiyar rayuwa. Don haka ne ma babu bata taɓa rigayarta ba, sannan kuma mutuwa ba za ta zo ta riske ta ba. Amma dukkan wanda ba Allah ba, babu ta taɓa riskarsa, sannan mutuwa kuma za ta zo ta riske shi. An taɓa yin wani lokaci a nan duniya babu mu gaba ɗaya, sannan kuma za a yi wani lokaci a nan gaba cikin duniya kuma babu mu. Rayuwar Allah ko ba haka bane ba. Subhanahu wa ta'ala baya da farko baya da ƙarshe, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Al qayyum, abinda ake nufi da al qayyum, al qa'imu ala kulli nafsin, wanda yake tsaye akan kowace rai, akan kowace halitta. Da nace yana tsaye akan kowace rai, ba na nufin cewa tsayuwa irin taka wadda take da ma'anar kishiyar zama, tsayuwa da ma'anar kulawa, kiwatar rai. Ubangiji ta'ala ne ke ɗaukar nauyin kulawa da kowace rai, da kiwatar ta, da gudanar da al'amuranta, da sama mata hanyar rayuwa, da koya mata dabarar da za ta rayu din. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Da haka al-qayyum, saboda yadda halittun suke da yawa kuma ya zanto shi kadai ne yake kulawa da su duka din, sai ya zanto ya sanya wa kansa suna al-qayyum. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wato la ta'khudhuhu sina, gangadi baya riskarsa, wala nawmun ballantana barci. Wato shi sina ala wazni fi'ila ne, wato ana nufin muqaddimatun nawm, wato muqaddima ko shimfidar barci kafin barci ya zama barci. Wannan shimfidar wadda take zuwa ta suturce wani bangare ne idan dan adam, amma har yanzu zuciyarsa bata lullube gaba ɗaya ba, dan an yi magana yakan dan ji koda ba duka ba. Wannan shine sina. Nawm, lokacin da ya kasance bayan barci ya lullube ido, sannan kuma ya riga ya lullube zuciya ta yadda in ana magana mutum ba ya ji. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gangidi baya zo masa ballantana barci. Wato wannan ke nuna kamala na qayyumiyya dinsa. Idan ku lura, siffar al-hayyu da siffar al-qayyum sufofi ne waɗanda suke subutiyya ga Ubangiji, ma'ana tabbatar masa da su ake yi. Amma sifa ta sina da kuma nawm, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, sifatun ne salbiyya, sufofi ne wanda korewa Allah su ake yi. An fahimta ku? Ma'ana dukkan siffa da ta kunshi tawaya sai a kore ma Allah ita. Kamar mantuwa tawaya ce, kamar jahilci tawaya ce, don haka sai Allah ya korewa kansa wannan. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Kamar zalunci tawaya ne, sai ce wala yadhlimu rabbuka ahada. Inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Kamar mutuwa tawaya ce, duk sai Allah ya korewa kansa wannan. Kamar kuma barci tawaya ne, ha kuma gangadi tawaya ne a janibin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Da haka sufofi da aka kore ma Allah su ake kira as-sifat as-salbiyya, sufofi da aka tabbatar ma Allah su ake kira as-sifat as-subutiyya, tabbatattu wanda wajibi ne dan adam ya tabbatar da su, ba kuma tabbatar da su kadai ba. Duk abinda Allah ya tabbatarwa kansa, abinda ake so na farko tabbatarwar zaka yi ne ta fuskar nassi, ba wai ta fuskar tunani ko hankali ba. Nassi ne ya tabbatar masa, sai ka tabbatar masa. Nassi na Al-Qur'ani ko hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, ya zanto lokacin da ka tabbatarwa Allah su, ka tabbatar kana mai itikadin shi kadai yake da wannan sifar, banda shi ba mai wannan sifar, domin shi Allah laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Dai in ka kamanta Allah da wani, ka zama cikin mushabbiha, wanda mushabbiha yan bid'a ne. Kamar yadda kuma in cewa suna yayi daidai tsakanin abinda Allah ya tabbatarwa kansa da abinda dan adam yake da shi, sai ka korewa na Allah din dan gudun kar ka kamanta shi da dan adam, to wannan kuma ka zama cikin al-mu'attila, waɗanda suke korewa Allah sufofi, wato cikin mu'tazilawa kenan, wanda su ma manya-manyan yan bid'a ne. Da haka dole ka tabbatarwa Allah abinda ya tabbatarwa nashi, ba tare da kai itikadin kamanceceniyarsa da wani cikin halittunsa ba. Allah madaukakin sarki ya ce al-hayyu, kuma ya sawa waɗansu daga cikin bayi su ma al-ahya ne. An gane ko?
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي الله يأتي شيني العزيز كما يتبتروا ونماء العزيز قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين الله مدوكي سركي يأتي البصير يأتي السميع نيتي وهو السميع البصير كما يأتي إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا to amma menene bambanci tsakanin rayuwar Allah da rayuwar halittu menene bambanci tsakanin jin Allah da jin halittu me bambanci tsakanin ganin Allah da ganin halittu me bambanci tsakanin izzar Allah da izzar halittu idan ka ce ni bazan cewa wani halitta alhayyu ba dai in nayi haka na kamanta shi da Allah ko kuma bazan cewa Allah alhayyu bane dai in nace masa alhayyu na kamanta shi da halittarsa ko ni bazan ce masa as-sami'u al-basiru ba dai in na tabbatar masa da ji da gani to na kamanta shi da dan adam dan adam kuma shi ma yana ji yana gani fajalnahu sami'an basira to idan mutun ya wannan ya zama cikin mu'tazilawa kenan masu korewa Allah sifarsa wai gudun kasta kamanta Allah da wani sai su kore sifar irin yadda yau yan bid'a suke sai idan muka ce ya daidaita akal arshi mun daidaita shi da kaza idan muka ce yana da ji to mun daidaita shi da kaza idan mun ce yana gani to mun kamanta shi da kaza to idan suka yi haka abinda zai faru shine sai ya kasance sun mayar da Allah din kamar babu dan ba za su ce yana ji ba dan dan adam ma yana ji in sun ce yana ji sun kamanta shi da dan adam to baya ji to daga nan sai baya gani dan dan adam ma yana gani kuma su ba sa son su kamanta shi da dan adam to baya gani to baya magana dan dan adam ma yana magana ta yaya za su tabbatar masa magana to ba mai ilimi bane dan dan adam ma Allah ya tabbatar dan adam yana da ilimi ba mai rahama bane Allah ya tabbatar dan adam ma yana da rahama irin ta shi irhamu man fil ardi yarhamukum kuma ya siffanta manzon Allah cewa ra'ufur rahim ne ko ba haka ba لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم كما الله تي ان الله بالناس لرؤوف رحيم sai da kai da wannan idan kana son ka zauna lafiya sai ka bi kaidar da sahabbai suka bi suka zauna lafiya ai zama lafiya kam yafi zama dan sarki ba haka kace ba to yadda zakai ka zauna lafiya shine sai ka ce abinda Allah ya tabbatar wa kansa naji da gani da ilimi da izza da rayuwa da dukkan siffa da ya siffanta kansa da shi ya siffanta kansa da ita na yadda da ita na yi imani da ita kuma ina mai kudurin wannan siffar tashi shi ta shi kadai ba wanda ya kama da shi cikin halittu ko da dan adam ya samu suna makamancin suna na Allah ko ya samu wata siffa makamanciyar ta Ubangiji to fa wannan kama da wani ba ta wani ina fata an fahimta dan adam siffarsa ta tawaya ce da ta dace da kasancewarsa na kasashe mai farko mai karshe Ubangiji kuma siffarsa ta kamala ce da ta dace da kamalarsa kasancewarsa ba yadda farko ba yadda karshe ina jin abin ya fito fili to idan mutum ya wannan sai ya huta amma idan mutum ya tsaya zai wani kwane-kwane ai kaza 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 ai kaza to sai mutum ya fada cikin ramin halaka ko ya je ya bi mu'tazilawa ko ya bi khawarij ko ya bi murji'a ba tare da ya farga ba Allah gane da mu Allah fahimtar da mu Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm له ما في السماوات وما في الارض ما في السماوات ابن دكي cikin kasa gaba daya wama fil ard da abin dake cikin samai kai wama fil ard da abin dake cikin kasai gaba daya lahu gare shi kada yake tabbata an gane ku asalin zancen ma fi samawati wama fil ard lahu domin lahu din jarul majrur ne ya kamata shine zai zo a karshe amma sai a gabatar da shi a kaida ta ilimin balaga ko taqdimu ma haqquhu ta'khir yufidul hasr wato idan aka dawo wani abu da a ƙarshe ya kamata a kai shi amma sai aka kawo shi farko to abin da yake nuna kawo shi farko takaita hukunci a kansa da aka ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi gare shi ne kadai mulkin samai da mulkin kasa yake ciki shine waɗansu malamai suka ce an yi maganar samai an yi maganar kasai dan anan gurin al makhluqat ke gaba daya anan gurin al mawjudat ke gaba daya dan haka kamar ana nufin mulkin kowa da komai nashi ne don ba wanda ba a sama ba ko a kasa ko ba ga bane ba in baka sama kana kasa in baka kasa kana sama to da haka komai nashi ne kenan to fadin wannan ya nuna takaituwarsa da mulkin shi kadai wani baya tarayya da shi amma da an ce ma fi samawati wa ma fil ardi lahu ma'ana abin da ke cikin sama da abin da ke cikin kasa nasa ne wannan baya nuna shi kadai kila nasa ne sun yi kamfani shi da wani nasa ne wani ya taya shi mallaka amma tun da aka gabatar da lahu a farkon zance ya zo da shi kadai yake da shi ina fata kun fahimta shine ma'anar lahu ma fi samawati wa ma fil ard man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni man zallazi yashfa'u wane ne wanda ya isa ya ceto indahu a wurinsa
illa bi iznihi, ai sai da izininsa. Ma'ana babu wanda sai ya ceto a ranar tashin kiyama sai da iznin Ubangiji. Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Kuma in an ba shi izinin yin ceto, ba zai ceto kowa ba sai wanda wato ainihin Allah ya yarda da shi, yace a ceto shi. Da haka za a yi ceto ranar tashin kiyama. Annabawa za su yi ceto, salihan bayi za su yi ceto. Annabawa sanannu ne, sannan salihan bayi kuma waɗannan a ɓoye suke, ba kowa ne ya san su ba. Sai kawai ana yi wa mutum hukunci ne a duniya da maganganunsa da ayyukansa. Dukkan mutum, duk salaharsa a gidan duniya, ba za ka ba shi tabbas ba, dan kai ba ka san wani ɓangare na ilimin gaibu ba. Duk mutumin da ba wahayi ba ne ya tabbatar masa da aljanna, kuskure ne kai ka tabbatar masa da ita. Duk salaharsa, duk ingancin aikinsa. Amma waɗanda wahayi ya tabbatar wa, magana ta riga ta ƙare. Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali, an riga an tabbatar musu. Mutum goma na farko ɗin nan al-mubashshira bil janna, manzon Allah ya riga ya zana su gaba ɗaya, ce ƴan aljanna ne. Wannan wahayi ya riga ya tabbatar, sai ka faɗa kanka tsaye. Ma'abuta yaƙin Badar su ma ƴan aljanna ne. Mutum 310 ƴan aljanna ne. La'alla Allah tala ala ahli Badrin fa qala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Ahlu bai'atir ridwan, mutum 1400 din ƴan aljanna ne. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Amma waɗanda suka biyo bayan su, irin wanda wahayi bai tabbatar ba, sai dai kace ina kyautatawa wani zato. Duk salaharsa, wani kan muna kyautata masa zato. Amma ba za ka ce tabbas wani dan aljanna bane, ko cikin tabi'i, ko cikin tabi'u tabi'ina. Balantana kuma irin mutanen mu ne yanzu na karshen zamani, wanda muke raye da su yanzu, muna ji muna gani, suna ganin mu muna ganin su. Ha kawai a nuna wani a ce dan aljanna ne, ko ma zai raba muku langa waɗansu. Wallahi tallahi, wannan ganganci ne, ganganci ne wannan. Ya kamata mutum ya tuba, ya ji tsoron Allah. Kar mabiya su ruɗi mutum su je su rufta shi ranar tashin kiyama, su barranta da juna. Idza tabarra allazi nattubi'u min allazina taba'u wa ra'u al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab. Amma ka kyautata mutum zato, wani ana kyautata masa zaton dan aljanna ne. Kyautata zato ka ce ba tabbas ka bayar ba. Aisha ummul mu'minin, yaro ne karami ya rasu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta ce Allah sarki, ɗan ƙanƙanin yaro bai kai wa lagawa ballantana ya yi laifi. Fa'irun min tsoyurin janna, mai yiwa zai zama tsuntsu cikin tsuntsayen gidan aljanna, mai yiwa zai zama kaza. Sai manzo Allah ce, dakatawa, waye sanar da ke? Waye ya sanar da ke? Ta ce daga bai taɓa yin laifi, bai ce a'a, waye sanar da ke ta fuskar wahayi, shi ne abin da ake magana. Sai da ake wuta. Da haka duk wanda wahayi bai tabbatar masa ba, don me kai za ka tabbatar masa da aljanna? To kaga salihan bayi kenan, ga sunan gurin, kowa ana son ran ya zama salihin bayi. Duk namiji so ake zama salihi, mace ma ta zama saliha. To ba san waye zai ceto na ba, sai dai in kiyamar ta tsaya. Amma lokacin da ka ce wani zai ceto, abu guda biyu ka tabbatar. Na farko ka tabbatar shi ya tsira, na biyu kuma ka tabbatar ma za a bar shi cutar. Wanda kowanne ganganci ne, cewa ya tsira yana buƙatar dalili, cewa zai ceton yana buƙatar dalili, kuma in zai ceta, cewa kai zai ceta shi kuma yana buƙatar dalili. Tunda mun tabbatar annabi ya tsira, mun tabbatar annabi zai ceto, amma da kansa hadisi ya tabbata cikin Bukhari, zai kamo waɗansu mutane na cewa usaihabi, suna cikin mabiyana wanda suka zo bayana. Mala'ika zai dakatar da annabi, ce waɗannan a mayar da su, domin bayan ka bar duniya sun riga sun yarda sun bar addini, sun ƙirƙiro bid'o'i, don haka a mayar da su. Ma'ana gashi annabin zai ceta, gashi lallai annabin tsirarre ne, don in ba bai tsira ba, waye zai tsira gaba ɗaya? To amma tare da haka kai ba ka da tabbas ɗin cewa zai cece ka. Don haka ballantana ka zo ka nuna wani mutum yanzu ka ce zai cece ka, sai mu ce bashi shi ne, bashi na farko, wane nasti kake da shi wanda ya ce zai ceto? Ya tsira tukuna. Na biyu, wa ya ce zai ceto? Na uku, wa ya ce kai zai ceta idan ya zo kana cikin wanda zai ceta? Don in mun sallama masa zai ceto, wa ya ce kai zai cece ka? Tunda dai ba kowa za a ceta ba sai wanda Allah ya yarda da shi. Wala yashfa'una illa liman irtada. Wato uzurin waɗansu waɗanda suke sakin bakinsu faɗa abin da suka ga dama, uzurin da muke ba su shi ne jahiltan alƙur'ani. Inda sun fahimci alƙur'ani da ba za su yi wannan dangancin ba. To amma galibinsu sun ɓatawa kansu rayuwa wajen karanta waɗansu ababai daban, ba alƙur'ani ba, ba hadisin manzon Allah ba. To sai larura ta zo, makaranta ƙur'ani sun yawa, makaranta hadisin manzon Allah sun yawa. Ba wata kasuwa da suke ci yanzu sai ta Qur'ani sai ta hadisi.
duk mutumin da zai kadawa wani abu kararrawa to ba zai karbi ba auren dukkan musulmi mai hankali mata ko namiji sai in abin nan ya zama qur'ani ne hadisi kuma hadisin sai an tambaye ka ya inganta ko bai inganta ba lokaci ya wuce yanzu da mutum zai zo an riga an wuce wannan karatun da mutum zai zo kawai ya fadi komai ya ga dama ya ce kallar rasulullahi jama'a su zalla masa ido yanzu kowa tambaye ka ake meye hujjar ka meye hujjar yin kaza meye hujjar yin kaza wannan maganar tana yawa ɗan bid'a nauyi ko babu yadda suka iya dole sai sun faɗi hujja in ba haka mabiyan su ba za su kyale su ba matan su ba za su kyale su ba meye hujja Imam Shafi'i ya ce wai man ta'allama sunnata kawiyat hujjatu duk wanda ya koyi hadisin manzon Allah hujjar sa za ta yi karfi ba za a iya ture ta ba to da wannan ahlus sunna suka yi fice a wannan lokaci duk abin da za a yi barazana mutum ya yi li'irabi ya yi kaza duk wannan ana yi ne don larura amma ka gama li'irabin a tambaye ka meye hujja ko ba haka ba wallahi sai ka gama li'irabi yara su ce meye hujja hadisin ya inganta ko bai inganta ba an ji li'irabi wannan magana sai mawani ce Allah ganar da mu man zallazi yashfa wa indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ubangiji ta'ala ya san ma bayna aydihim abin da yake tare da su a yanzu a rayuwar su duniya wa ma khalfahum da abin da zai biyo bayan su a rayuwar su ta lahira wannan na nuna gamewar ilimin Allah game da kowane irin abu ubangiji baya jahiltar komai ya san abin da yake tattare da kowa anan kuma ya san me zai biyo na sakamako akan kowa ma baina aidihim wa ma khalfahum ga damiri anan gurin yana koma zuwa ga mai sai waɗansu malamai suka ce damirin ai yana koma ne zuwa ga ma fis samawati wa ma fil ardi domin ma fis samawati akwai mala'iku akwai aljanu akwai ƴan adam sannan kuma akwai sauran halittu to amma an yi amfani da kalmar ma taghliban li janibi ghayr al uqala da aka zo damiri kuma sai aka ce ya lo ma baina aidihim wa ma khalfahum taghliban li janibi al uqala domin can ma fi samawati da mutum da wanda ba shi ba ya shiga ciki duk da cewa lafazin ma yana nuna abu marasa hankali ne amma a nan gurin an rinjayar da ababen da suke ba masu hankali ba don su suka fi masu hankali yawa a cikin halittu amma a nan gurin kuma an rinjayar da zamiri na masu hankali zamirin ƙoƙala ma baina aidihim wa ma khalfahum saboda masu hankali kullun da su ake izina sai aka rinjayar da dalilin su anan ko zamirin su anan gurin ina fatan kun fahimta ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء ولا يحيطون ين ادم با سا اي سنن ابو تككن سني دومن الاحاطه بشيء شنو علمه العلم به على وجه التمام سنن تككن سني ين ادم كو با سا سنن وني ابو تككن سني الا بما ولا يحيطون با سا سنن بشيء وني ابو من علمه نا علم الله الا بما شاء سي ابين ده الله يسوسو سني to wannan wala yuhitsuna bi shay'in min ilmihi lafazin ilmihi wato malamai suna masa fassara biyu fassara ta farko mu ce la yuhitsuna bi shay'in min ilmihi ai la yuhitsuna bi shay'in min ma'lumati bayan da zai yan adam su san abinda Allah ya sani zai yu yan adam su sani irin abinda Allah yake sanin sa ba za su iya sanin wannan ba illa bima sha'a sai abinda ya ga dama ya sanar da su sai ya zanto cikin abin da Allah ya sanar da mu na iliminsa da abin da ya bari a wajensa bai sanar da mu ba wanne ne ya fi yawa wanda bai sanar da mu ba ya fi yawa an gane ko wai sa'alunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila ilimi da aka baku gaba ɗaya da kuke takama da shi a duniya ba komai bane face dan kankani yan an kwatanta da ilimin Allah ta'ala ina fata an fahimta to sai ya zanto ma'lumatul lahi kenan ma'ana al'amurra na gaibu babu yanda za a yi yan adam su sani koyayyen al'amurra babu yanda za a yi yan adam su sani har na zahiri ba yanda za a yi yan adam su sani sai abinda Allah ya ga dama ya sanarce su to ka ku wanda ya sanar da su kaɗan ne in an kwatanta da wanda bai sanar da su ba ko ko mu ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi babu yanda za a yi su san wani abu na ilimin Allah abinda ake nufi da ilimin Allah a nan gurin abinda ya shafi sunayensa sifofinsa ba yanda za a yi mu iya sanin sunayen Allah gaba ɗaya ko mu san sifofinsa gaba ɗaya ba zai yiwu ba illa bima sha'a sai dan abin da Allah ya ga dama ya sanar da mu na sunayensa din da kuma sifofinsa kawai su ne muke iya sani wanda yayi wahayinsu cikin alqur'ani ko yayi wahayinsu ga hadisi cikin manzon ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga anan gurin abin da muka sani na asma'ullahi alhusna ba su kadai bane sunayen Allah kadan ne wannan Allah ya sanar da mu wanda ya ga dama mu sani amma banda wannan yana da sunaye da dama wanda shi kadai yake bantar da sanin su a cikin ilimin gaibinsa
amma kar mu dauka 99 wai sune kadai ilimin sunayen Allah. Kar mu dauka abinda aka bayyana cikin Qur'ani da hadisi kadai ne sufofin Allah. Akwai wadannan sufofin, akwai wadannan sunayen wadanda yake banta da sanin su sallallahu subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam, Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa lak, sammaita bihi nafsak, anzaltahu fi kitabik, aw allamtahu ahadan min khalqik, aw ista'sarta bihi fi ilmil ghaibi indak. Mahallu shahid a nan gurin, manzon Allah yana kiran Allah, yana tawassuli da dukkan sunayen Allah wanda ya saukar ko ya sanar da wani manzo cikin manzanninsa, ko kuma irin waɗanda Allah yake banta da sanin su cikin ilimin ghaibinsa. Kaga sai ce aw ista'sarta bihi fi ilmil ghaibi indak. Ina fata mu ana tafi fili. ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض. كرسيين الله تايل وتي سما دكسا معنى كرسي جلمنتا يافي جلمن سمي بكوي يافي جلمن كاستاي غدا بكوي شنو وسع كرسيه السماوات والارض جلمن كرسيين يافي جلمن سمي دايداي هر غدا بكوي دكسا دايداي هر غدا بكوي كرسيو كداي دي يافي سو جلما. To waɗansu malamai suna cewa kursiyu shine al'ars kuma shine kursiyu. To amma wannan fasara ce wadda aka gina ba bisa ga fasaran sahabban manzon Allah ba. Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas cewa kursiyu daban, sannan kuma al'ars daban. Ina fata an fahimta. Hujjar waɗancan shine duk inda aka ambaci sammai ana ambatan al'ars, amma a nan gudun sai aka ambaci al'ars haɗe da kursiyu, sai suka ce to kursiyun a nan ne kaɗai aka ambace shi, amma al'ars da sammai an ambace su wurare da dama cikin Alƙur'ani. Sai wannan ya nuna al'arsi shine kursiyu, kursiyu shine al'arsi, amma wannan ai ba hujja bace ba, nazari ne kadai, nazari na fiqhu ko nazari wajen bincike wajen ka'idar larabci dan fitar da wani hukunci zai yi tasiri ne kadai idan ba a sami asar ba, in ba a samu riwaya ba daga annabi ko daga sahabi. In ko riwaya ta zo daga annabi ko sahabi, ai ba maganar istihadi, ba maganar dogaro da wata ka'ida ta larabci dan fassara Alƙur'ani mai girma. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, wala ya'uduhu baya yin nauyi ga Allah hifdhuhuma, kiyaye sammai guda bakwai da kasai guda bakwai ba abu ne mai nauyi gare shi ba, duk da girman sama din, duk da girman kasan, amma tsare su da kula da su abu ne mai sauki a wajen Allah ta'ala. Shine ma'anan wala ya'uduhu hifdhuhuma, inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahdin min ba'di innahu kana haliman ghafura wa huwa al-aliyyu al-azim. Ubangiji shine al-aliyyu madaukaki, sannan shine al-azim wanda yake mai girma. Ai kaji wannan surar dai a wannan fassara da muka yi, wannan aya kai a fassara da muka yi mata ta gurguje, lalle ta bayyana cewa ita ce azamu ayatin fil Qur'anil Karim, domin wannan fassara ce ta gurguje, inda min bi dalla dalla ko kalma kalma abinda za a bayyana a danganta kowace kalma ko kuma kowace jumla cikin ta da wata aya ta Alqur'ani da take gaskata ta, ko wani hadisi da yake gaskata shi, da yanzu ba mai rabi ba, kuma zai iya yiwa ai haka din. To amma wannan misali ne dan mutun ya gane girman wannan sura, a wannan aya kai lalle aya ce wadda take mai girman gaske. Wa huwa al-aliyyul azim, Allah shine al-aliyyu kuma shine al-azim. Da haka take cikin zikirai na dare da ake so mutun ya rinka yi, ko manzon Allah ya nuna cikin hadisin Bukhari, idan mutun yana karanta ta da dare, Ubangiji ta'ala zai turo masa mai kare shi har garin Allah ya waye, ba zai ga wani mummunan abu ba. Matukar mutun yana karanta ta da kyakkyawan niyya, kuma yana kyautata lafazin wajen karanta ta, kuma yana halarto ma'anar abin da yake karantawa da bakinsa, wannan shine tasirinta. Dan kila wani zuwa karanta ta so 100 ba ta yi masa tasiri ba, wani zuwa karanta ta so 200 ba ta yi masa tasiri ba. To kila baka karanta daidai ba, ko ka karanta baka yadda da abin ba, ko ka karanta baka san ma'anar abin da kake karantawa ba. Ma'anar kursiyi din bai gaskata ba cikin maganganunka da ayyukanka, wanda kuma aqidarka ta zuci, to ya za ta yi maka tasiri? Kaga ba za ta yi maka tasiri ba ko ka karanta. Sai Allah ce لا إشراك في الدين قد تبين الرشد من الغي ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم
الإكراه في الدين باب تيلستاوى أتكين الديني لفظ الدين يزود ألف دلام العهدية معنى باب تيلستاوى أتكين مسلنتي دين شيء أكي نفي دا الديني أنا دومن الديني دا الله كي كرغا أما تأين الديني شيني مسلنتي إن الدين عند الله الإسلام سننكم يتي ومن يبتج غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الكافرين لا إكراه في الدين ba a tilasta mutane cikin yin musulunci ala dole qad tabayyana ar-rusd min al-ghay haqiqa tiriya ta riga ta bayyana daga bata ta yadda mutum zai iya gane tiriya din da alamominta da dalilan da suke nuna ta sannan zai iya gane bata da alamomin bata din da kuma dalilan da suke nuna kasancewar sa bata dai dan Allah ya bayani wannan cikin al-Qur'ani wa kadhalika nufassilu al-ayati walitastabina sabilul mujrimin mun lallabe ayoyi billa billa daki daki domin tafarkin mabarnata ya bayyana a gane shi dan alisance shi shine qad tabayyana ar-rusd min al-ghay faman yakfur bi at-taghuti dukkan wanda ya kafirce wa tagutu wa yu'min billah kuma yazo yayi imani da Allah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa haqiqa yayi riko da igiya mai kwari lam tifama laha wanda babu yadda za a ta katse ko ta dace wallahu sami'un alim ubangiji ta'ala mai ji ne sannan kuma masani ne lafazin al-urwatul wusta da dama daga cikin salaf sun fassara shi da ita ce kalmar shahada to kalmar shahada kuma ba ta tabbatuwa sai ga mutumin da ya kafirce wa tagutu yayi imani da Allah abinda kuma ake nufi da tagutu wato ainihin daga at-tughyan ne at-tughyan a larabci yana nufin mujawazatul hadd wato ketare iyaka inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariya taga bi ma'ana jawazal hadd kenan ketare iyaka sai zanto at-tughyan ketare iyaka at-tagut shine kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu dukkan wani abin da bawa ya rike shi ya ketare iyakar Allah saboda riko da wannan abin shine ibn al-qayyim yace min ma'budin aw matbu'in aw muta' sawa'un wannan abin da mutun ya rike shi ya ketare iyakar Allah da shi ma'budin ne abin bauta ne kamar wanda suka bauta Allah suka bauta Uzza suka bauta duk wani abin bauta da ba Allah ba aw matbu'in ko wani abun bi wato ainihin wanda ake bi saboda addinin sa kenan wanda ake bi saboda ilimin sa sai ya kasance an rutu saboda rukun sa da addini ko kuma saboda ilimin sa da yake bayyanawa a fili ko rukun addinin da yake bayyana a fili aka rutu aka yi masa biyayya da an sabawa Allah an saba manzon Allah aw muta ko wanda ake bi saboda karfin mulkin sa saboda jin sa da isa sai biyayya sa ta sa aka sabawa Allah aka sabawa manzon Allah to dukkan mutumin da imma aka bi shi saboda addinin sa da yake nunawa a zahiri aka sabawa Allah ko aka bi shi saboda mulkin sa aka sabawa Allah ko aka bi shi dan ana bautawa masa aka sabawa Allah to ya zama tagut kenan to ka'ida kalmar shahadar mutum ba ta inganta sai ya kafirce wa tagut faman yakfur bi taguti sanan wa yu'min billahi ma'ana kaga kalmar faman yakfur bi taguti daidai take da kace la ilaha kalmar wa yu'min billah daidai take da kace illa Allah da haka da Allah ce faman yakfur bi tagut wa yu'min billah sai ce faqad istamsaka bil urwati al wuthqa to hakika ya riko da igiya mai kwari kuma ita ce la ilaha illa Allah lam tasama laha wadda bata tsinkewa bata katsewa wallahu sabiun alim ubangiji ta'ala mai ji ne sannan masani ne fadin cewa la ikraha fi din idan mutun ya kalli wannan zai ga kamar ya ci karo da waɗansu ayoyi ko waɗansu nassoshi daban Allah madaukakin sarki ya ce qul lil mukhallafina min al a'rab satud'una ila qaumin uli ba'sin shadidin tuqatilunahum anta tuqatilunahum ko dai ku yake su a musulmi ne ko su musulunta ba an tursa su ba kenan wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-din lillah dan ba an tursa su ba kenan umir zuwa wa qatil an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah ba an tursa su ba kenan nan kuma aya ta ce la ikraha fi din ba tursa su cikin addini to sai malamai suke kokarin hada kan wannan aya da wadancan nasoshi cewa inda wannan aya tana fada daban inda wadancan suke magana daban ita wannan aya ta cewa la ikraha fi din tana magana ne akan ahlul kitab ba a tursa su dole sai su shiga musulunci a'a idan aka ce ga musulunci su shiga suka ki shiga to sai su dira su bayar da jizya a madadin shiga musulunci an gane ko قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون إن سنة دسم بعد الجزية كاغا بدأت ترسل سببتي أساسي مسلمتي هنا بطا أم فإنتا
amma sauran kafirai da ba ahlul kitab ba to sune waccan ayar take magana akan su tuqatilunhum aw yuslimun ba wani maganar jizya ina fata an fahimta ko dai a yake su ko su yi musulunci ba cewa waye su bayar da jizya ahlul kitab ne kawai ake karban jizya a wurin su dan haka su ba a tunsa cewa dole sai sun yi musulunci in sun yi musulunci haka aka fito ba za su yi dasu yi musulunci ba za su ba da jizya shikenan sai a kyale su kan addinin su su ba da jizya din shikenan an riga an wuce ina fata kun fahimta to wannan dai shine fassara mafi kyau da ko kuma hada wato wajhul jam'i kenan mafi fitowa fili da malamai suka hada wannan aya banda shi kuma akwai wani malamai suna fada amma dai wannan ya fi fitowa Allah madaukakin sarki ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur Allah madaukakin sarki shine waliyin wadanda suka yi imani abinda ake nufi waliyin su ay nasiruhum shine mataimakin su subhanahu wa ta'ala mai jibintan lamarin su yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur yakan fitar da su ne min adh-dhulumati daga cikin dangi na duhu ila an-nur zuwa ga kadaitaccen haske shine haske na imani walladhina kafaru amma wadanda suka kafir cewa Allah kuwa awliya'uhum at-taghut wato majibinta lamarin su sune at-taghut wato taguti kenan yukhrijunahum suna fitar da su min an-nuri daga kadaitaccen haske na musulunci ila adh-dhulumat zuwa ga dangi na duhu daban-daban na san zuciya da kafirci da bid'a da sauran shirme ulaika ashabun nar irin waɗannan sune yan wuta Allah ya tsare mu hum fiha khalidun kuma suna masu dawama a ciki ma'ana ubangiji ta'ala shine waliyin mummune majibincin lamarin su su ko mummune su ma sune waliyan Allah ma'ana masu kaunar Allah masu da'a da biyayya a gare shi Allah shi waliyin su ne su kuma waliyan sa ne sai da suka fara zama waliyan Allah sai kuma Allah ya zama waliyin su sun fara zama waliyan Allah ta hanyar imani da takawa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna wannan imani da takawa sai ya mayar da su waliyai to daga nan sai kuma Allah ya zama waliyin su waliyantaka su da suke wa ubangiji ita ce waliyantaka ta imani da shi bauta masa shi kadai tsare dokokin sa yarda da hukuncin sa da sallamawa duk abin da ya zartar waliyantakar Allah zuwa gare su ba su kariya tsare su kaunar su sa su cikin rahama ta sa a ranar tashin kiyama ina fata an fahimta wato wannan shine bambanci tsakanin wilayar ubangiji da wilayar su mutane ga Allah madaukakin sarki sallatin alam tara ila allazi hajja ibrahim fi rabbihi an ata'ahu allahu al-mulka id qala ibrahim ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتبها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه شمبكا دوبا زوى قوان ننده جاية دا النبي إبراهيم في ربه تكلم رمق بن جنسا أن آتاه الله الملك بعدن قومي بسيدان الله يباشي ملكي إذ قال إبراهيم yayin da annabi ibrahim yace da shi rabbi allazi yuhyi wa yumiit ubangiji na wanda zan yi wa bauta shine wanda yake kashewa kuma yake rayawa qala sai wancan mutum da yake ganin shi ma yana da mulki ya isa sai yace ana uhyi wa umiit ai ni ma ina kashewa ina rayawa to wannan an ce sunan sa na maru cikin littafin tarihi duk haka aka kawo shi amma dai ba nassi ne na qur'ani ko hadisi ya tabbatar da sunan ba tarihi dai in ya zama gaskiya fa biha wa ni'mat in bai zama gaskiya ba dai wani mutum mai mulki ko ma waye sunan shi sunan shi na maruzu sunan sa waye ma duk ko waye in dai irin wannan maruzan ne yanzu kan a duniya suna nan da yawa ko ba haka ba dan haka ba makasudi bane gane sunan makasudi shine a gane sifar sa dan a kaucewa mummunan sifar dan kawai yana ganin yana da mulki sai ce ana uhyi wa umiit yadda littafin tarihi suke kawowa sai yasa aka fito masa da mutane guda biyu daga cikin kurkuku yace dai deka na yi maka afuwa yace kaga na rayar da wannan yace wannan kuma je a sare kansa yace kaga na kashe wannan ma'ana ita ce hujjarsa cewa shi ma ana uhyi wa umiit ai ni ma ina kashewa ina rayawa to annabawa yana daga cikin sufofin su kaifin hankali da basira
kowa yaga wannan ya riga ya san wauta ce wannan mutumin yayi. To amma tunda taron mutane akwai jahilai kila irin wannan hujjar ta iya kama su, Annabi Ibrahim bai tsaya yayi munakasha kan wannan ba, sai ta ketare wannan a tabo ta hujjar daban. Qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim yace fa inna Allah yati bi shamsi min al-mashriq, to Allah yana zuwa da rana kullun ya fito da ita daga gabas. Fa ati biha min al-maghribi, kai hudo da taka ranan daga yamma ta je ta fadi a gabas. Ba shi kenan ba, in dai ilahantakarka ta kai ka kashe karaya, mun ji mun sallama tasliman jadaliyan kenan, ba wai mun yi imani da abin da ka faɗa ba, amma dan mu ji dadin musu da kai, mu baka dama na ka ji tinkahu, to mu ketare wannan zuwa ga wani abu na biyu da Ubangiji nake yi, shine hudo da rana daga gabas ta fada a yamma, kai yanzu je ka hudo taka daga yamma ta je ta fada a gabas. Allah ce fa buhital ladzi kafar, sai aka dumutar da kafirin, ya rikice ya rusa yadda da su, kenan babu hujja ku. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Ubangiji ta'ala baya shirye da waɗanda suke azzalimai. Gurgudan yadda mutum yake yin zalunci, gurgudan yadda zaka ga Allah yana dauke masa basira, yana kwace masa hankali da tunani da sanin ya kamata. Shi yasa gurgudan girman zalunci, gurgudan toshewar basira. In zalunci ya zama kadan, sai toshewar basira zama kadan. In zalunci ya zama ba, sai toshewar basira ita ma ta zama mai fadi. Shi yasa yaso da dama zaka ga cewa da yawa daga cikin waɗanda suke kan bid'a ba wai ilimi ne ba su riki ba, suna da ilimi. Har ma waɗansun su suna yi wa malaman ahlus suna tunkahon su suwa karantar da su, ko sun fi su larabci, ko sun fi su kaza, ko sun fi su kaza. Amma inda rikicin yake shine ilimi mai albarka, ilimi da mai shi zai bautatawa Allah da shi, ya ɗora iyalansa a kai su bautata ma Allah da shi, a ga 'ya'yansa sun ɗara sauran 'ya'yan unguwa kirki, ko ba haka ba? Sun ɗara su imani, sun ɗara su tausayi, sun ɗara su jin kai, sallah a masallaci, qiyamul layli. Matansa haka sun ɗara sauran matan unguwa kirki. A ga almajiransa na kusa sun ɗara sauran gama garin mutane wanda ba makarrabansa ba, wajen gaskiya, wajen riƙon amana, wajen sanin ya kamata. Ilimi ya yi albarka kenan. Amma da ya kasance ilimi kawai na idan na buɗe baki a ji shi, amma a aikina da maganganuna babu shi, to wannan bai zama ilimi ba kenan. Ina fata an fahimta. Wai shi yasa mu riga yi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da gafara, lokacin da ya littafin sa Al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a, sai aka ce wai a ciki wani malami, wani professor a wata jami'a yake cewa wai a ciki akwai kuskuren nahwu guda 80 a ciki. Kuskuren nahwu guda 80, sai mu riga yi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da gafara, yace in an karanta ana fahimta. Ba haka bane ba? In dai ana fahimta ba shikenan ba? Nahwu kan ba kulliya bane ba? Shikenan, inda ana karanta ana fahimta shikenan. Ma'ana sun so su dauke shi daga abin da ya isar a cikin littafin a koma rikicin nahwu. Har kullum ɗan bid'a suna da irin wannan, ya kamata malamin sunna ya gane wannan. Idan akwai wani abu wanda ka kai su bango a kai, sai su kirkiro wani abu daga man dan ku rika rigima a kai, to sai kai kamar baka ji su ba, kai ta kwankwasa waccan kofar da ka kai su bango. To in baka gane ba, sai su cire ka daga wannan ka'idar, sai ku tafi wata ka'ida daban. Ma'ana su suka baka ajanda, kai baka da ajanda. Amma in kana da ajanda kullum, ba wai sai kawo mai bid'a raddi ba, kullum in zaka yi karatun sunna raddi ne ga dan bid'a. Ka sani baka sani ba, nawaita lam tanwi, kai niyya baka niyya ba, wallahi in dai zaka karanta sunnar ma'aiki to raddi kake gare shi, ko ka san shi ko baka san shi ba, ko kai niyya ko baka niyya ba, shi ma ko ya ce kai masa ko bai ce ba, saboda kai sunna kake shi ko bid'a yake, ka kuma kishiyoyin juna ne. Ina fatan kuna fahimta. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Ubangiji ta'ala bai sai da waɗanda suke azzalimi. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم، قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه، وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس، وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما،
فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. أو كالذي مر على قرية كوكما كمر متمن نديشو لكم وتاء القرية وهي خاوية على أروسها تنا روسي أكل رفنتا وتجد جنتا سلوبتو أكن كتنجر وتو القرية تيقودا وبنجي تعالى يدم مراتا يا دوكرا يكم وطن نسكت قال لوكتن ديوتي تون نولي سيتي أن يحيي هذه الله بعد موتها تيا وبنجي تعالى زي لا يد ونن القرية قبات ايه تارد أبن دكي تكنت نهل التو بعد موتها باي شو دي ورتا معنى يافتهاك باوي دان كافر تأبن دا وبنجي مات وكتن سركيكي إيه زرسس وانا قدرة تسبا با دان كافر تيو ونن با سيدن ما ماكين wato kudaran ubangiji wajen sake farfado da halitta bayan mutuwarta fadin wannan ke da wuya fa amma ta wallahu bi ta'ami sai ubangiji ta'ala karɓi rayuwarsa har tsawon shekara 100 ya mutu a wajen summa ba'asa sannan daga baya Allah ya tashi shi qala Allah ya ce da shi kam labista menene tsawon lokacin da ka zauna a nan qala sai ya ce labistu yawman aw ba'd yawm ai na zauna yini ɗaya ne ko ma wani bangare na yini bai kai cikakken yini ba malamin tafsiri suka ce an karɓi rayuwarsa ne da safe aka tashe shi da yamma to wannan yammacin sai ɗauka na safiyar da aka karɓi rayuwarsa ne don bai sani ba an kewayowar shekara 100 ne aka tashe shi da yamma din da aka sai ce labis yawmin ina jin da yini ɗaya ne aw ba'd yawmin ko ma wani sashi ne yini bai kai ni ɗaya ba qala ubangiji ta'ala ce da shi bal labista mi'ata amin ai ka rayu ne a nan gurin ka zauna a nan gurin a mace mi'ata amin har tsawon shekara 100 فانظر الى طعامك وشرابك لم يتسنى دوبي ابنتك ده ابنشنك لم يتسنى بيتنجا با اي لم يتغير وتو بيتنجا با ابين ده كدفا انا ابنشي yana nan bai canja ba yana nan da dumin sa abin da yake nasha shi ma bai salace ya lalace bai yana nan yadda yake wanzur ila himarika kuma ka duba jakinka mana ka gani wal naj'alaka ayatan linnas domin mu sanya ka ka zanto aya ga mutane aya bisa ga yiwuwar tashin kiyama aya bisa ga cewa lalle bayan an mutu Allah zai rayar da mutane limiqat yawmin ma'lum ga wani lokaci sananne wani yini sananne a wurin sa wanzur ila al'izami duba kasusuwan jakin ka gani kaifa nuyin shi zuha yaya zamu dago su daga jikin kasa ma'ana kowane kashi ya tashi daga jikin kasa ya miƙe ga kwarangwal din jaki ya tashi an gane ko shine nuyin shi zuha a wata qira'an kaifa nuyin shi ruha yaya zamu rayar da su an fahimta ko thumma naksuha lahma sannan mu suturce su da nama abinda ubangiji ta'ala yake kenan aka turo kamar ga iska tana tahowa kawai sai ga kashi wani na hawa wani kwarangul din jaki ya kankama daga nan gurin kuma sai nama duk suturce kowane kashi daga nan gurin sai jijiyoyi sai dukkan abinda ya kamata sai fata a karfe shi da shi kawai ya ga jakin sai na kallo falamma tabayyana la yayin da ya bayyana gare shi a bisa ga irin wannan sifa قال سيتي اعلم ان الله على كل شيء قدير للي انا da cikakken sani doriya akan sani na da cewa Allah mai iko ne akan komai nan ma malamai da dama na hadisi na tafsiri cikin sahabbai ko tabi'ai sun ce wanda wannan abu ya faru garin shine annabi Uzair alaihi salam to sai kisa ta biyo da akan ta zamu tsaya aya ta karshe wa iz qala ibrahim rabbi arini kayfa tuhyil mauta قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم جعل على كل جبل منهن جزءا ثم دعوهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم وإذ قال إبراهيم تنالوك سند النبي إبراهيم عليه السلام يتي ربي يا أبنجدي أريني كيف تحيي الموتى نونا من يدك لا يد متتومنا دون إنغني قال سي الله سيرتي اولم تؤمن شن بكا daga kai imani ba qala bala annabi rami ce eh nayi imani walakin liyatma in qalbi sai dai ina son zuciyata ta kara samun nutsuwa ma'ana liyazdadu imanan
ma imani, wato wannan na nuna karuwar imani da raguwarsa. Yana wani mataki na imani yake son ya kara hawa wani matakin, wata mata takala ta imani da ba shine liyatuma inna qalbi, inda tun yana da ilmul yaqin, yanzu kuma yana son ya ga ra'ayul yaqin kenan, ganin ido ga ainul yaqin a gaban sa, abu ya faru ya gani, an gane ko. Qala sai Allah tirki fa khudh arba'atan min at-tayr, je ka dauki nau'ika guda hudu na tsuntsaye, kowane irin tsuntsaye ga dama. Lafazin at-tayr asalin sa tsuntsu guda daya, amma ana kawo shi kuma ana nufin tsuntsaye da yawa. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidun ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli shay'in basir. Cewa saffat ya nuna jam'i ne, cewa wa yaqbidna ya nuna jam'i ne ba guda daya ba. Wato dauki guda hudu cikin tsuntsaye, fasurhunna ilayka, fasurhunna bi ma'ana amilhunna aw adnihunna, kusatar da su zuwa gare ka. Hikimar kusantar da su zuwa gare ka, ka kalle su da siffofinsu da khasa'is dinsu a yanzu, kafin ka yanka su, kafin ka rarraba naman su, sannan kuma daga baya in an dawo musu dare kuma ka sake kallo ka gani shin su din ne wanda ka kalla kafin aka tantana su, ko kuma an canje wani abu, ko an yi mantuwa wata gaba ta je wani wuri, ko wani gashi da ke fuffuken dama ya dawo hagu, ko na hagu ya koma dama. Amilhunna ilayka kenan, fasurhunna ilayka, ko sato da su a gare ka bayan ka kare musu kallo, to shikenan suka yayyanka su kuma ka har hada namu suka takuda da zuwa. Fasurhunna ilayka sun majal ala kulli jabal minhunna juz'an, bayan ka riga ka takuda namun su da juna, nan ga kafar wannan da kan wannan, nan ga kafar dama a nan, nan ga kafar ragowa can, nan ga wancan fuffuke, nan ga mai nade, sai karkasa su. Sun majal ala kulli jabal minhunna juz'a, kowane guda daya sai ka dora shi akan dutse, ma'ana ka ware nan kashi guda, nan kashi guda, nan kashi guda. Sumad'uhunna, sai ka koma daga can gefe guda, sai ka kira su ka ce su taso, ya atinaka sa'aya, za su zo maka da gaggawa. An gane ku? Annabi Ibrahim ya haka kuma hakan ta faru, ya kama soyayyen kasu ya gaggarwa ya namansu, kuma ya karkasa gida hudu, kuma ya koma gefe guda ya kira su, duk suka taso suka zo zuwa gare shi, inda ya atinaka sa'aya. Fadin Allah ta'ala, awalam tu'min, shin baka riga ka yi imani ba? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari, yace nahnu aula bishakki min Ibrahim, ma'ana mu muka fi cancantar yin shakka sama da Ibrahim. To idan ka dauki wannan hadisi a zahirinsa, ma'ana Annabi Ibrahim ya yi shakka kenan? Annabi Ibrahim bai shakka ba, domin da Allah ya ce awalam tu'min, baka riga ka yi imani ba? Qala bala, na riga na imani, walakin liyatma'inna qalbi, zuciya ta nake son ta nutsu. Da manzo Allah ya ce nahnu aula bishakki min Ibrahim, malaman sunna suka fassara shi da cewa abinda yake nufi, ma'ana Annabi Ibrahim ba shakka yayi ba, ai mu ne muka fi cancantar mu yi shakka sama da shi, to mu ma ba mu yi shakka ba ballantana shi. Na fata kun fahimta, sai zanto tawadu'u ne manzon Allah ke bayyanawa dan nuna matsayin Annabi Ibrahim. Ina fatan kuna fahimta, dan kar wani ga wancan hadisin ya rikitar da shi, domin da ka kalli zahirin ayar ka san ba ta kai ba, dan da yace bala walakin li tuma inna qalbi, sai dai dan zuciyata ta karanta suwa, amma ba wai dan na shakka bane ba. Allah ce wa alam, ka sani cewa annallahu azizun hakim, lalle Allah ta'ala aziz ne, wato ainihin mabuwai, sannan hakimin ko mai hikima. Abinda muka fada ya zama dai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Dan Allah muna ƙara gargadi ga yan uwa bayan an tashi daga karatu, dan Allah a rinka tafiya a hankali. Duk mai kaunar Allah, duk wanda yake son Allah ya karbi rayuwarsa akan tafarkin manzon Allah, mai abun hawa su rinka tafiya a hankali. In sun je inda traffic yake, dan Allah su rinka tsayawa har sai an ba su hannu bisa ga ka'ida. Haka masu zuwa kiyamul layli, labari ya zo mana cewa mutane suna zuwa da gudu sama da kima, ko wajen zuwa masallaci ko wajen tafiya, su tsorace Allah su kare alfarmar wannan wata mai kima. Dan Allah a rinka tafiya a hankali. Allah ya ji kanmu, Allah ya ci mana gafara.